Ya sake dawowa. Ɗanyen labari. Wata rana ce ina tafiya ne da budurwa. Kawai sai na hangi kuɗi. Sai na ga abin da kunya. Na tsaya na ɗauki kuɗi. Kawai sai na ji ta ce fitsari take ji. Sai a zuciyata sai na ce alhamdulillah. Amma fa a zuciyata sai na ce mata ga lungu nan. Ta ce min a'a baya zai. Ashe ita ma ta ga kuɗi tana yin baya. Sai na fara tunanin ya za a yi na ɗauki kuɗin. Sai na waiwaya baya ina ta yi. Sai na ga tana leƙe na jira take na wuce ita kuma ta ɗauki kuɗin. Ana cikin haka sai ga wani mai mashin ya zo ibaka ya ɗauki kuɗin. Ta ja mana da ma ɗauka mata